Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. A rufe account ɗin jarumar TikTok wato Murja Ibrahim kunya. Murja dai ta yi ƙaurin suna a TikTok wurin rashin nuna haƙuri da kuma yin miyagun zagi ga duk wanda ya shiga sabgarta. Musamman waɗanda ke so su nuna mata rashin daidai da take yi a matsayinta na mace da kowa ke ganin wata rana za ta iya zama uwa. Duk yadda mutane suka so kwatanta mata, amma hakan ya ci tura. Inda a ɗayan ɓangaren kuma wasu ke nuna mata abin da take na rashin hankali yana burge su, kuma take ɗaukar su a masoyanta na gaskiya. A hakan dai wasu daga cikin mabiyan nata suka miƙa kokensu wurin kamfanin TikTok kasancewar tana gudanar da abubuwa na rashin ɗa'a a akawun ɗin. Akawun ɗin ya kai miliyan 1 na wanda ke binta, a haka aka rufe shi. Yanzu haka dai Murja ta sake buɗe wani sabon akawun ɗin, ga kuma yanda ta nuna rashin jin daɗinta. Jama'a, ina so zan yi magana ne dangane da banin din account ina da aka yi, kuma wannan maganar da zan yi ta ne wa wa'anda ba su ji daɗin abin da ya faru da account din ba. Abin da zan ce muku anan shine, na farko dai mu musulmai ne. Zaka iya rasa ɗanka da ka haifa, zaka iya rasa mijinka, zaka iya rasa iyayenka, zaka iya rasa wani sassa na jikinka. Allah zai iya jarabta ka da abin da baka taɓa tunani ba, sannan kuma Allah zai iya ɗora maka wata babbar asara. Me yasa tun muna ƙananan yara ake nuna mana cewar duk abin da ya same mu a rayuwa mujarrabi ne, kuma kowace rayuwa da irin asarar da take zuwan maka da shi. Wata ran kuma sai ka ga rashin wani abin da zaka yi alkhairi ne a tattare da kai. Ni maganar Allah, maganar banin din account ina da aka yi, wallahi tallahi bata bata min rai sosai ba, duk da dai kun san dole mutum zai ji ba daɗi, wanda ko naira 5 ce aka ce taka ce a rayuwa, kuma ka nemi wannan naira 5 din ka rasa, kuma kana amfani da ita yau da gobe, zaka ji ba daɗi. Barantana account din da ya kai 1 million followers, kana da liking almost 20 million da wani abu, an yi banin din shi, to dole mutum zai ji ba daɗi a cikin rayuwarsa. Amma wa'anda na fi jiye wa ɗacin rashin account ina shine wa'anda suke zama su yi sacin din abubuwa na da zai ba su nishaɗi, su yi dariya a cikin account din tona. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura.